Yanzu aka samu rahoto cewa mutanen Maiduguri sun koka da yin Allah wadar ga gwamnatin tarayya kasancewar rashin nuna damuwa bisa wasu ɗalibai da aka sace guda 42 a wata makaranta a jihar Maiduguri mai suna Askira Uba, wanda ya kasance an sace ɗaliban kuma gwamnatin tarayya bata ce komai ba, amma kasancewar an sace ɗalibai a jihar Oyo State ya kasance gwamnatin tarayya ta bada muhimmanci da tura dakarun sojoji domin su je su ceto wa'annan yara da malamansu. Hakan ne yasa shugaban kungiyoyin wato faran hula mai suna Suleiman Abubakar ya fito ya bayyana cewa fa rai bai fi rai ba, kasancewa an sace ɗalibai har 42 a jihar Maiduguri. Ya kasance gwamnatin tarayya bata ce komai ba, ta zuba ido, ta naɗa hannunta, bata iya yin wani magana ba ma ballata a tura jami'an tsaro. Amma sai aka samu cewa ana sace yara a jihar Oyo State, yaran makaranta da malamansu, su kuma sai kasance an ba su kwakwaran gudumawa har ana shirye-shiryen tattaunawa da waɗanda suka yi garkuwa da su domin a tattauna a gaya ne wani maslaha ne za a fito da shi domin a sake su, kasancewan an yi watsi da wayannan yara 42 da aka sace a Askira Uba da suke jihar Maiduguri. Ya kasance wato shugaban matasa na kudancin Borno State ya fito ya bada naira miliyan 10 mai suna Sama'ila Kai Gama, ya bada miliyan 10 ne ga sarakunan gargajiya da su raba ma wayanda iyayensu suka rasa yaransu a halin da aka kasance na garkuwa da yaransu a makaranta. Kasancewan haka miliyan 10 nan zai dan rage musu radadi da kunci da bakin ciki. Masanin tsaro shi kuma Kareto ya fito ya bayyana cewa tabbas ya kamata a ce gwamnati ta dauki kokarin mataki domin tsayar da adalci, kasancewan yara da aka sace a birnin Maiduguri ya kamata su ma a ce an tura dakarun sojoji. Har yake kira da shugaba ko a ce gwamnatin jihar Maiduguri Baba Gana Zulum cewa ya kamata ya dauki kokarin mataki kafin ma a ce gwamnatin tarayya ta dauka. Har yake ganin cewa ya an nuna rashin adalci bisa cewa wayannan yara na jihar Oyo an ba su muhimmanci, amma wayannan yan Maiduguri an manta da su, ko labarin su ma ba a yi a kafafen sada zumunta. Shin kuna ganin cewa an nuna bambanci ne tsakanin yan arewacin Najeriya da yan kudu, ko kuma kuna ganin cewa dai lamarin tsaron ne dai ya tabarbare wanda sai dai a nima mafita domin a shawo kan matsalan? Menene ra'ayinku?